chemicals ɗin da ɗan adam yake bukata don sun zama masa dole su ne sun haɗa da takin zamani, chemical ne. Maganin feshi kwari chemical ne. Idan aka samu annobar farin dango ko aka samu annobar kwari da ke cinye ganyen wake, don haka dan adam yana buƙatar maganin feshi domin ya maganin waɗannan abubuwa, domin tsofaffin hanyoyi sun gagara. Amma kuma wannan chemical daga ƙarshe yana zuwa ya zama cuta ga dan adam. Don haka dan adam sai ya san yadda zai amfani da shi, sai ya san kuma yadda zai yi ba zai cutar da kansa ba, ko ya cutar da waɗansu kwarin da sauran halittu waɗanda bai dace kuma a kashe su a wannan lokacin ba. Dan adam yana buƙatar chemicals domin dole sai da chemicals wasu abubuwan suke yiwuwa. Misali, idan kana buƙatar ruwan sha, kana buƙatar chemicals domin ruwa asalinsa daga kogi yake ko daga can ƙarƙashin ƙasa. Chemical shine yake tace maka shi ya mai da shi ruwa tsaftatacce wanda kake sha. Idan wannan chemical yayi yawa kuma ya zama wa bil adama illa.